Ga ganyen shayi mai kyau da nagarta shayin dawara mai wai bai karan kace kan ba. mai ƙara lafiya da kuzari. a kai to Da bambanci ko? Alƙur'ani ba to gala kin san Allah in kika dandana wannan shayin. wannan ganyen shayi da na tsaya na kurba na ji shi ya shiga tun daga tsakiyar kaina sai da je kokan gadan bayana akan wannan ganyen shayin zan iya sakin ki na aure kan warki in gaura Ba in gaura ba Allah taimake ka. ya In dawara shayi. daura shayi Ya ci sunansa wannan shayi. Yawwa. Ɗanɗanansa da ƙanshinsa duka ya bambanta da sauran shayin da nake sha. tun da ta zo gidan nan ban taba jin ta min wannan ta hada min shayi da zai fidda ni kunyar bakona ba irin wannan ganyen shayin taimaka ki gaya musu nan ganyen nan Daura shayi dan Kamaru. a ina kin sa Ai a ƙasar Kamaru ake noma wannan ganyen shayin. yayi Allah ya taimake. wallahi yayi na da san ki kina tafiya kina cangalawa kuma yanzu ga hikin to daram da kam da ke kamar zaki buga fadaret me sirrin abin dan Allah Sirrin? eh Ai wani ganyen shayi ne ɗan Kamaru. Ai wannan shayin idan kuna shan shi yana ƙara lafiya da kuzari. na dade ina jin labarin wannan ganyen shayi dan kamar in daura ti Kwarai da shayi to amma na rasa yanda zan yi in same shi sai yanda Allah ya haɗa da ke kuma ke gaya min muhimmancin sa kaga da ana ci miki shan inna ashe ba wata inna ba ruwan inna sanyi ne ya rike miki kafa Shi ne. to wallahi an gaya min an ce ina maganin sanyi Kwarai. wanda yake rike mutum gaɓoɓi Kwarai. kuma ina maganin ciwon suga da ke kiransa diabetes Kwarai da. ina maganin hawan jini Kwarai da. kyawara malaria in dai kana shan wannan ganyen shayi an kore ta ta tafi Ga kuzari. Wannan shi ake kira ganyen shayin Kamaru in daura shayi. na gode wa Allah madaukakin sarki kuma na gode wa ganyen shayin indaura a kawo shi da wuri Ga ganyen shayi mai kyau da nagarta shayin dawara mai inganci. Ya zo. Mai ƙara